sha wuya. Ke bugun zuciya tawa a so ƙwarai zahiri, ko barci nake sahiba a ciki ke nake nazari. A sanadi na ƙaunar ki ne cikin gari nake garari. Allah ki ban zuciyar ki ko na daina hauragiya. Ko tafiya idan zanayi sai na jiya ina ma da ke. Alƙawarin kina sa a raina ko a ina dabu da ke. Duk nisan tsawon zamani burina na zauna da ke. So mu zamo abin kwaikwaya a soyayya cikin duniya. Kaso ba a so kana ji ana cewa riba da so haka ne. Ko babu rai a sassan jiki rahin cikinsa ai gaibu ne. Soyayyar ki ya sahiba a raina ta wuce ku ne. A zaune take daram sai ki ji rashin cikin ta zan sha wuya. Ya sahiba ina ma ko mutuwa da ke zanayi. Dan ji nake idan babu ke ba mai zan ra'ayi. Zan zauna cikin duniya ni ɗaya bisa kan dausayi. Na kaɗaici a so har zuwa sa'in da za na bar duniya. Dan ke ce bugun zuciya ta sai na faɗa sahiba. Nai nazari cikin rayuwa wai mene baki minni ba. Ni ma na yi alƙawari har abada ba zan bar ki ba.